Abin hawa kike nema ne a rage miki hanya? To da Allah ban na zo na rage miki hanya da Allah. Ai mutum ba zai ki ta mutum ba da Allah da Annabi ki taimaka na rage miki hanya. Ina da mashin ne da Allah. Yauwa. Me dauka me dauna. Ka dan Allah gafara can da Allah. David ba muke da kai kuje mele si dambane ya kuni kongo wanda ga hadu kongo sama horibo kai kin ga fito sarari yi mun ta kun ki kama da na dan mazari ya fadi problem girgizana Thank you.